يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. كان يبود غوديا كرالي سنتبتغ الله سبحانه وتعالى muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa, wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, wanda Allah ta'ala ya fitar da shi babu mai shiryawa a gare shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da mu tafarki madaidaici, salati da ɗaukaka da martaba da daraja wanda ba su da iyaka su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni wanda Allah ta'ala ya aiko shi rahama ga talikai, da alayansa masu daraja masu girma, da sahabbansa madaukaka waɗanda suka bayar da dukiyarsu da rayukansu domin ɗaukaka addinin musulunci, da duk wanda suka biyo tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Jama'a masu sauraron mu, a cikin wannan shiri na kundin tarihi wanda muka ɗauko tarihi annabawa tun daga farkon halitta har muka zo yanzu, muna cikin tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun yi bayani ko mun tsaya a inda muka yi bayani akan yaƙin Uhud, kuma mun yi bayani cewa abubuwan da suka biyo bayan Uhud. Mun yi bayani a baya cewa bayan ƙare yakin Uhud da binne shahidai su 70 da ɗaukan masu rauni domin komawa da su zuwa Madina, to suna cikin wannan ne wato akwai mutum Amru bin Hajjaj ko Jahash ya ce musu wannan cin amana ne, ya saba kowane addini, ku gayyato mutum a matsayin za a yi sulhu ko za a tattauna akan wata matsala kuma ku faɗa masa da yaƙi, wannan bai kamata ba. Akwai wanda daga cikinsu mai suna Sallam bin Mishkam, wanda shi ma ya ja kunnensu cewa kasi wannan abu, duk da yake shi adawarsa mai tsanani ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana ga bai kamata ba. To kuma sun ce suna wannan mitin ɗin, mala'ika Jibril ya zo ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da ake shiryawa, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga wannan guri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika masa da sako ta hannun Muhammad bin Maslama kan cewa ya ji abin da suke shiryawa kuma ya koma gida, Allah ba zai ba su nasara ba. To wannan ne kuma ya ba su sako cewa tunda sun karye yarjejeniya da alƙawarin da aka yi da su, su bar Madina kafin nan da kwana 10. Duk wanda aka samu bayan kwana 10 to za a yaƙe shi, za kuma a kashe shi. Da jin wannan sako kuma sun tabbata wannan labari ya fasu ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na shiryan kashe shi da suke yi, sai suka fara shirin fita. Amma sai shugaban munafikai, ra'asul munafiqina, ɗan wa'izalaku, ɗan ƙarshen ara'aita, ya aika musu cewa kada su fita, barazana ce kawai, yana tare da su kuma yana da dakaru 2000 da zai taimaka musu idan rana ta ɓaci. Shi ne Allah ta'ala yake gaya mana, yana cewa in ukhrijtum lanukhrijanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum. Don haka shugabansu mai suna Huyay bin Akhtab ya yarda da wannan roman baka, da wato ainihin Abdullah bin Ubay bin Salul ya musu, suka kifita suka ce sai dai ayyaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi zuwa gare su, ya bawa Sayyidina Ali shine mai dauke da tuta, ya baya kuma da rukun Madina da yin limanci a Madina a hannun Abdullah bin Umm Maktum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi bangaren da suke a matsayin yaki ya barke tsakaninsu da musulmi sakamakon cin amana da suka shirya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kewaye su, suna cikin ganuwar su, akai ta harbe har kwana 6. To bayan kwana 6 nan aka ga cewa suna samun ƙarfi ne ta hanyar dabinai da ruwa da tafki da suke da shi, da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni aka kakkarye dabinan nasu, aka kuma wato ainihin datse hanyar da ruwa yake shiga gurin su. To wannan yaudara da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya musu, suka ta jira cewa ko za su ga ainihin wato taimakon nasa, shi da yace kar su fita zai taimaka musu, ashe su ma dai munafinci ne wato ya ci me shi. Allah kuma ya jefa musu tsoro a cikin zuciyarsu har suka yadda suka yi saranda, suka ce a ba su dama za su fita daga Madina. To kafin su fita din suka rurrushe gidajensu da tagogi da ƙauraye da tukwane, duk abin da ba za su iya ɗauka ba suka bi suka farfasa shi domin kar su bari wani ya mora. Suka fita daga Madina dauke da kayan raƙuma 600, wasu suka yi Khaibara, wasu suka yi Sham, wasu mutum 2 kuma suka tsaya suka musulunta, suka ainihin wato miƙa makamansu, wanda akwai sulke 50, akwai kwalkwali 50, akwai takobi 340,
da gonaki da gidaje game da wannan Allah subhanahu wataala ya saukar da suratul hashari ga baki dayanta dan tana bayani ne akan wasu ma suna kiranta suratul banin nadir to irin wannan ganima da musulmi suka samu wanda ba yaki akai ba ita ake kira alfai'u wanda Allah ya danka ta a hannun annabi sallallahu alaihi wa sallama ya raba ta ga wanda ya ga ya cancanta Abu Dauda da Abdul Razzaq sun kawo cewa sun shirye dabara ne suka cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama wato bayani nabi kenan da aka yi game da dalilin afko wannan yaki na Banu Nadir suka ce mu muna tunani akan wannan addinin naka da aka ka ba mu mutum 30 mu baka mutum 30 a zo a zauna a tattauna mu ji in mun gamsu mu shiga addini mu shiga da aka zo mutum 30 aka zauna ana tattaunawa sai kuma suka koma daga gefe cikin suka shawara cewa to yanzu muka afka masa da yaki su 30 ne kun ga mutum 30 nan din kuma ba za su bari a kashe annabi sallallahu alaihi wasallam sai duk in ba sa numfashi dan haka mu ce mutum 30 yayi yawa a ware mutum 5 a koma gefe a tattauna da mutum 5 dan haka suka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam mutum 30 sun yawa ba sirri kuma magana in ana son a yi ta a yanke ta cikin sauri ka a sa mutane da yawa domin ra'ayuka za su ta kai komo a za'u masu hankali masu tunani masu shekaru waɗanda za su koma gefe su yi tunani su zartar dan haka annabi sallallahu alaihi wasallama iyadda da wannan magana ta su aka koma gefe mutum 5 to anan ne suka shawara cewa tunda saura mutum 5 to su yi kokari wato wani mutum ya hau sama ya je howa annabi sallallahu alaihi wasallama wato dutsen nika aka inda yake zaune wato da aka zaunar da su a gindin wata katanga ashe bayan katanga an shirya wani da dutsen nika zai yi saitin inda annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwantsamo shi in ya so duk ma abin da za a yi a yi dai su suna ga sun yi nasara tunda sun kashe annabi dama kuma yahudawa an san su su suka kashe annabi Yahaya su suka kashe annabi Zakariya aka kashe annabi a gurin su abu ne mai sauki duk inda Allah ya faɗi muga laifukan su alqur'ani ciki yakan ce wa yaqtuluna annabiyina wa yaqtuluna al-anbiya sun kashe annabawa sun kashe wato da jami'i Allah yake kawa ba annabi ɗaya biyu ko uku ba a'a sun kashe annabawan Allah mai yawa dan haka su ta'addancin kashe annabi a gurin su abu ne mai sauki to amma Allah ta'ala yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ta hanyar mala'ika Jibril ya sanar da shi kuma Allah ta'ala ya wargaza wannan mugun nufi nasu ya mayar da shi kansu a ƙarshe wannan abu ya faru أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان أتراهم قد خدروا عن سمعي bayan nasara da musulmi suka samu na fatattakar waɗannan mutane sun ci gaba da gudanar da ayyukan su na ibada da gwamnati da shimfiɗa adalci da gaskiya da amana da nagarta da alƙawari da dukkan abubuwa da aka sani dai wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aika shi da su domin ya canza mutane daga kan abin da ba daidai ba ya maida su kan abin da yafi dacewa so sai banu maharib da kuma ghatfan waɗanda su kuma suna can yankin najd su waɗannan shirin su ya faru ne a cikin watan rabi'ul sani ko jumadal ula shekara ta 4 bayan hijira wanda su ma sun yi ta shirye-shirye haka aika musulmin dinan musulmi ta tarwatsa su sai gazwatu zatar riqa duk da wasu malamai wato suna cewa wannan wato abu da ya faru ko gazwatu zatar riqa ba anan aka yi shi ba can gaba yake sai da aka yi Khaibar aka yi shi duk da wasu malamai sun da yadda cewa ba a wannan tsakanin aka yi shi ba saboda halatta wasu sahabbai kamar su Abu Huraira da Abu Musa wanda kuma bayan Khaibar suka zo ba su ma damu halarta yakin Khaibar ba saboda lokacin suna can kasar Sham a cikin watan Sha'aban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fitar da mutum 150 ya bawa Ali bin Abi Talib tuta kuma ya sanya wato Abdullahi bin Rawaha ya zama shine wato khalifan sa ko mamayin sa a Madina Abu Sufyan ya muto ya fito da mutum wato ainihin 2000 amma da aka zo wato tsoro ya kama su suka dinga jin labari cewa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da rindunar ta fita su yawa ko ta fita su karfi ko ta fita su jarumta domin su suna kwatanta kansu cewa in musulmi 10 suka fito za su iya tarwatsa mutum 50 daga cikin su saboda waɗannan suna yi ne dan Allah suna yi da zuciyarsu da gangar jikin su kuma sun yadda da abin da suke yi 100% ba shakka ba kokonto ba wahami wannan shi ake kira yakin Badar ta biyu wanda shi ma ba a samu daman yin sa ba wato su waɗanda suka fito yakin sun wato
cika wandansu da iska sakamakon jin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da shiri. Sai kuma gazwatu Dumatul Jandal, wannan yakin shine bayan wata 6 da yakin Badar ta 2. Sai labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wasu kabilu suna shirin afkawa Madina da yaki, daga yankin Sham suka fito. To shine wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da kansa ya wakilta Siba'u bini Urfutata al-Gifari, ya zama shine wato zai zama ya rike Madina. Ya fita da soja 100 ranar 25 ga watan 3 shekara ta 6 bayan hijira. Bayan farmaki da aka kai waɗannan suka tarwatse suka bar dabbobin su wanda aka taho da su a matsayin ganima. Bayan nutsuwa ta komo da kwanciyar hankali, ayyuka sun ci gaba kamar yadda aka saba. Ashe can Qurayshawa da Yahudawa suna can suna kulle-kulle da kitififi da kisisina da kutunguila, da ganin sun hambarar da gwamnatin musulunci wacce take da headquarter a Madina. Sun tattara sojojin taron dangi daga ko ina sama da rindina 10,000 daga kabilu daban-daban, daga jama'a daban-daban, har da sojojin haya waɗanda su kawai biyan su kuɗi ake su je su kashe mutum. Aka ɗauko su aka yi taron kuɗi kamar yadda yanzu kasashe suke za su afka kasashen musulmi, a yi taro karkashin jagorancin wata ƙasa mai ƙarfi wanda kamar Qurayshawa lokacin su ne kamar Amurka a yanzu da Isra'ila. So da haka su ne suke jagorancin yaƙin da za a yi na ruguza da tarwatsa wato al'ummar musulmi. Suna ta shirye-shiryensu ta ƙarƙashin ƙasa, suna ta tara kuɗi, ana ta siyo makamai, ana ta bin ƙabilu, ana lallashin su cewa dai su ba da goyen baya. Wannan yaƙi shine na ƙarshe wanda ake ga za a haɗa rundunar da ba a taɓa ganin irinta ba a tarihin Larabawa, wacce za ta je ta yi wa Madina afke, a wawashe Madinan, a tarwatsa gwamnatin. In ta yi ƙarfi ta watsa a duniya, to abinda suke gudu na kafuwar adalci da tauhidi, na kafuwar amana da gaskiya da kwanciyar hankali da tsaro, wanda shine babban ayyukan gwamnatin musulunci, to ainihin zai zama ɗan abinda suke bauta na gunki 360 da fakewa da suke da goma kan suna karɓar kyaututtuka cewa za a ba gunki kyauta, za a gunki yayi fushi a kawo kaza a yanka masa, wato sune goma kan masu rai. Sai su ce lata ta yi fushi don haka ba za a yi ruwa ba wannan shekara in ba a dan ba da wani abu ba. Da haka jama'a su dan tattara dan abin da suka tattara, sai su zo su rabi a tsakanin su, tunda su suke jin maganar lata, su suke jin abin da lata take so, su suka san fushin lata. Su mutane ba su sani ba, su suke fakewa da latan suke cin abinci. To kaga duk ranar da aka ruguza lata da manata da uzza da habata da sauran muggan gumaka 360 da aka zuba a Ka'aba, banda waɗanda suke kewaye a cikin unguwanni da gidaje da manyan kabilu, to wannan fa asirinsu ya toni cewa Allah kadai za a bautawa, ba shi da abokin tarayya, kuma mutane suna da ikon mallaka da ikon rayuwa ba tare da wani ya matsa musu ba. To don haka wannan tattaunawa da aka yi ta yi, sai labari ya iso manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a bisa wannan mugun shiri da ake yi. Qurayshawa kadai sun bayar da soja 4,000 da Banu Kinana, mutanen Tihama kuma su ma sun fito da dubunnai karkashin jagorancin Abu Sufyan suka fito Qurayshawa. Kuma ga mutanen Tihama, daga bangaren gabas akwai cikin Banu Gatsfan, akwai iyaye na Tubin Hisin wanda shi ya jagoranci kabilan Banu Gatsfan, su ma suka fito da rinduna mai karfi. Akwai irin su Banu Fazara, irin su Banu Murra wanda suke karkashin Al-Harith bin Auf, irin su Banu Ashja'in wanda suke karkashin jagorancin Mis'aru bin Ruhaila. Waɗannan su ne gagga-gagga waɗanda suka fitowa wato musulunci har rundunarsu ta kai 10,000. Da jin wannan labari, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi taro ya kira majalisar shura, da dama Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa sahabbansa abu uku. Na ɗaya ya ce fa'afu anhum, duk abin da suka yi maka kai musu afuwa, saboda ba ma'asumai bane, kai ma'asumi ne, su ba ma'asumai bane, za a yi ta samun dan kusakure nan da can. To Allah ya ce fa'afu anhum, kai musu afuwa saboda alherin su da nagartar su ya rinjayi abubuwan da suke yi yan kanana waɗanda ba su kai sun komo ba. Da haka Allah ya umarci Annabi da kansa cewa yayi musu afuwa, kuma mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yafi kowa bin umarnin Allah. Wastaghfir lahum, sannan abu na biyu yace ka nema musu gafara, wato abinda suka yi kenan tsakanin su da kai kai musu afuwa, wanda suka yi tsakanin su da Allah kuma to ka ce Allah ka yi musu gafara. Kuma mun san Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ainihin da tausayi da rahama
taran ya taba cewa wanda din na fada masa mummunan magana ta la'ana ko ta yake jin zagi ce ko wani abu, ina roƙon Allah ya mayar masa da ita ta zama kyakkyawan aiki da zai kusance shi da ita ranar alkiyama sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku kuma yace wa shawirhum fil amri, duk wani abin da ba a saukar da nassi ba yana buƙatar shawara, to kai shawara da su. Laka annabi sallallahu alaihi wasallam da yaji wannan makekiyar rinduna da shirin da take dauke da shi, sai tara sahabbai yace ya za a fito wannan gagarumar bataliya wacce ta fitun karo Madina. Kowa ya ta ba da shawarwarin abin da za a yi. A ƙarshe Salman al-Farisi, wanda muku manta ba a can baya, mun ba da tarihin zuwansa shiga musulunci da abin da ya gamu da su tun daga Farisa har siyar da shi da aka yi da bautar da yayi da ƴancin da ya samu da dai abubuwa da suka shafe shi masu wato ban al'ajibi. Sai yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu a can kasashen mu na Farisa idan mun gamu da hatsari irin wannan, to mukan yi dabara sai mu yi katar rami tsakanin mu da waɗanda za su yake mu. Tunda da kun ga ba jirage, balle ka ce rami ba zai amfani ba yanzu, yanzu ma rami yana amfani in ka shiga ciki ka buya. Jirgi ba zai hango ka ba sai ka kafa atila ranka ko ka kafa bazukarka ko ka kafa wani muggan makamin ka, kai ma da zaka iya amfani da shi daga cikin ramuka, kamar yadda muka ga su Osama bin Laden sun wa Amurka a yakin da suka yi a Tora Bora da kuma yakin da suka yi a Fallujah wanda suka yi Anaconda Operation da sauran irin waɗannan dabaru da har yanzu rami yana da amfanin sa. To amma rami irin na da wanda aka yi shi amfanin sa doki ba zai iya haura shi ko raƙumi ba, ko mutum yace zai sako daga dokin sa ko raƙumi ya haura, to akwai masu tsaro a bakin ramin za su harbe shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karbi wannan shawara ta Salman al-Farisi cewa ayi gwalalo, don ba dukkan Madina za a yi gwalalo ba, akwai bangaren da katangu sun riga sun kare na da gidaje, akwai kuma bangaren da akwai duwatsu, to bangaren da za a yi hakan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda da wannan shawara. Kuma aka karba wannan shawara hannu bibiyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira ga musulmi su fito domin wato ayi wannan aiki ba tare da fata lokaci ba, tare da tsananin mukumukun sanyi da ake yi a wannan da dari mai tsanani. Amma sahabbai suka amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka fito, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar Asqalani yayin dogon bayani a cikin Fathul Bari juz'i na 7 shafi na 193. Haka Al-Bidaya wa Nihaya na Ibn Kathir da Asiratun Nabawiyya As-Sahiha ta Dr. Akram duk sun yi bayanin yadda wannan aiki ya fara da kuma yadda ya kare. Wannan gwalalo wato an haka shi ne a bangaren arewa, a ragowar bangarorin da duwatsu sun riga sun tare, to ta bangaren arewa ta nan aka yi wato ainihin wannan gwalalo. An fara wannan haka daga wani guri da ake kira Ummu Shaykhaini, daga nan aka fara ta bangaren Banu Haris, bangaren gabas din inda Banu Haris ta zaune, har ya kai wani guri da ake kira wato Al-Mazad ta yamma, wato ta bangaren yamma wannan gwalalo ishigo ta bangaren yamma. Tsakanin sa ya kai tsawon wannan wato gwalalo da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka haka ta wancan bangare da tanan ne za a iya shigowa ta ƙasa, tsawon sa ya kai kamar wato zira'i 5,000, fadin sa zai kai zira'i 9, zurfin sa kuma zai kai zira'i 7. Wannan shine wato aiki mafi tsanani da sahabbai suka taba yi wanda ya shafi wani abu na gini ko kuma na rami, domin ana so ai wannan rami a gama shi a dan kankanin lokaci, kuma ana so aikin ya ci nasara. Sannan an san ƙasar Madina tana da ƙarfi sosai, ga duwatsu da za a gamu da su a cikin ramukan nan. Da haka aka tashi aka raba wannan aiki, wato duk mutum 10 an ba su haka zira'i 40, wato kamar mita 40 kenan. Muhajiruna sun fara nasu hakan daga wani guri da ake kira Hisnu Ratij, ta nan wato Muhajiruna aka ba su ta bangaren nan za su haka. Daga gabas kuma akwai wani Hisnu Zubab, sai kuma Ansar da aka ce su kuma su dauka daga Hisnu Zubab zuwa wani guri da ake kira Jabal Ubaid, su kuma ta nan za su yi hakan wannan rami da wato za a yi kamar da su Majma'u Zawaid da Tafsiru Tabari da Fathul Bari juz'i na 7 shafi na 397. Wannan tafsili ya zo ne a cikin wato da sanadi, duk da yake malamai sun ce da'ifi ne, wato wanda ya tafsilin yadda wato kowace kabila ko kowane bangare aka ba su yadda za su yi. Sahabbai suka ci gaba da wannan aiki ba dare ba rana, ga tsananin mukumukun dari da karancin abinci a wannan lokaci, sai da ta kai wato mutum zai kwashe kwana 3 bai ci komai ba, tun ana ba mutane dabino da ruwa har ta kai wato ainihin dabinan da ruwan ma ya gagara. A wajen wannan yaki ne aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dauki dutse ya daura a cikin sa,
saboda tsananin yunwa da kishirwa. Amma wannan bai hana su su bi Allah, su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ci gaba da wannan aiki ba. Waɗanda ma suke da dan abinci a gida, su suna ga in sun je sun cira go musulmi fa ba su ci ba. Da haka sai mutun ya hakura shi ma ya ci gaba da aiki. Ku duba yadda ake aiki da ba maganan kayan zamani da ake da su masu saurin haka, ba motar da za ta ɗebe, ba katafila, ba bulldozer, ba da sauran kayan ayyuka da za su saukakawa. Haka ake haka a ɗiba da kwano ko da faranti ko da tebur. Wato haka sahabbai suka fara yin wannan aiki, kuma suka yi ta tafiya da shi har wato ainihin ta kai ga wato abubuwa da suka faru a cikin wannan yaƙi ko a cikin wannan gwalalo, wanda a karo na gaba insha Allahu za mu yi bayanin abubuwan da suka faru na mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin wannan haka. Ya musliman ahwa wa la yahwani qalbi baka mutasa'ilan. Madadin mai daukan mana shiri Hassana Salisu da kuma shugaban shirin Umar Sa'id Tudun Wada, ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ulji mu